Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake saduwa a wannan tasha taku mai albarka a cikin wannan sabon bidiyo namu da zan muku bayani dalla-dalla akan wannan kamfani ko kuma wannan website na Monetag. Monetag wani kamfani ne, wani website ne mai matuƙar amfanin gaske a matsayinka na wanda yake amfani da social media kamar irin su Facebook, Twitter, Instagram, Pinterest, TikTok da other platforms. Kana buƙatar wannan website ɗin domin ka rinƙa making money da posting ɗin da kake yi wa audience ɗinka a dukkanin social media account ɗinka. Monetag wani kamfani ne da yake da matuƙar amfani da ya zo domin ya magance muku matsalolin na monetization. Za ku rinƙa jimawa kuna ta fama kuna ta shan wahala amma kun kasa yin monetizing ɗin social media account ɗinku saboda wahala da take da shi. Amma Monetag sun kawo wata hanya da za ta taimaka maka wajen yin monetizing traffic ɗinka ta hanyar ka rinƙa saka posting ɗinka a social media kuma kana saka link. Mutane suna clicking akan wannan link ɗin za su rinƙa biyan ka wasu kuɗi saboda za su rinƙa ɗora maka talla akan wannan links ɗin da kake ɗorawa a cikin posting ɗin da kai a social media. Zan nuna muku step by step yanda za ku bi ku rinƙa samun wannan kuɗin cikin sauƙi. Idan ba kalli bidiyon mu na farko ba, na yi bidiyo yanda ake yin step by step tutorials akan yanda ake registration na Monetag cikin aminci kuma cikin sauƙi. Daga nan sai ka zo mu tafi da kai mu fara wannan aikin step by step. Kada ka manta da liking da subscribing na wannan tasha tamu domin ƙara mana ƙarfin gwiwa mu cigaba da kawo muku abubuwa makamantan wannan. Za ka tambaye ni cewa wane dalili ne ya sa ka yi amfani da Monetag? Akwai dalilai da dama da za su baka dama ka yi amfani da Monetag saboda ka san cewa monetization yana da wahala. Monetag abin da suke buƙata a wurinka kawai ya zamana kana da account a social media. Shi kenan abin da suke buƙata a wurinka kuma kana yin posting. Idan dai kana yin posting akan social media account to wannan bidiyon naka ne domin ko zai amfane ka. Abu na biyu shine Monetag suna da competitive CPM. Suna da competitive CPM rate mai kyau wanda zai baka damar yin payout cikin sauƙi kuma ga kowa da kowa ne wannan. Babu cewa wai irin wai kai ɗan Najeriya ne, kai ɗan Afghanistan ne ko kai ɗan wata ƙasa ne, kai kuma a wace ƙasa kake ne za ka iya amfani da Monetag. Babu restriction na wata ƙasa ba za ta yi aiki da shi ba ko wani abu makamancin wannan. Abu na gaba shine akwai ads. Ads nan da ake ɗaurawa shine for users ne. Za ka ga mutane idan sun zo an ɗora musu ad. Zan ba ku misali. Idan ka je social media kana kaman blogs haka, kana kallo, kana searching wani abu, za ka ga ana nuna maka talla. To wannan tallan shi ake nufi da wannan ads ɗin. Wannan ads ɗin shine ake amfani da shi wajen duk wanda ya kalli wannan tallan a website ɗinsa za a rinƙa biyan ka kuɗi. To irin waɗannan website ɗin su Monetag su suke baka damar yin wannan abun kai ma a website ɗinka ko kuma a post ɗinka ka rinƙa sa wannan link ɗin da zarar mutum ya danna zai kai shi a bashi talla. Da an nuna masa wannan tallan kai kuma za ka samu kuɗi ta hanyar kallon wannan tallan. To wannan shine abin da yake faruwa. Sannan kuma akwai fast payout. Akwai fast payout a cikin Monetag. Da zarar ka samu dala biyar kacal in ka samu za ka iya withdraw ɗin abinka cikin aminci cikin sauƙi. Ba sai ka sara wasu thousands of dollars sannan za su baka dama ka yi withdraw ba. Kuma wannan platforms ɗin da kake gani ba su kai Monetag sauƙi da kuma sauƙin aiki da kuma biya akan lokaci ba. Sannan kuma abu na gaba shine benefit ɗin da Monetag suke da shi shine za su baka 24 hours kuma 7 days. Babu zancen wannan weekend ne ko kuma a'a. In dai ka zo musu da matsala ko ka samu matsala ta payment ko ta wani abu kawai za su yi a cikin ƙanƙanin lokaci ta online za su yi solving matsalarka ba tare da wata matsala ba. Wannan shine kaɗan daga cikin benefit na shi Monetag. Sannan kuma abu na gaba da za ka yi shine sai ka yi registration. Registration na nuna muku a bidiyo na farko yanda ake registration da Monetag. Da zarar ka kammala registration sai ka biyo ni a cikin wannan bidiyon domin mu tafi kai tsaye mu exploring na dashboard ɗin shine. Wannan shine yanda cikin tsarin Monetag yake ciki. Idan kuka kula akwai statistic, akwai kuma site, sannan kuma akwai direct link, payment da dai sauransu. To akwai abubuwa a lot. Yanzu abin da za mu yi focusing a kai shine direct link. Menene direct link? Direct link abin da yake nunawa a nan gurin shine wannan shine hanyar da za ka bi domin ka rinƙa samun wannan kuɗin da nake maka magana. Za ka rinƙa monetizing traffic ɗinka ta hanyar direct link ne. Za ka zo ka yi creating link a nan gurin.
Da zarar ka yi creating links me za ka yi na gaba sai ka yi copy ɗin wannan links ɗin. To ya za ka yi copy ɗin link ɗin shine ta hanyar wannan abu. Yanzu idan ka zo nan za ka zo ka danna add direct link sai ka yi clicking akan add direct link. Da zarar ka ga ya ce maka successfully created ko to kun ga ya zama na guda uku a nan gun direct link ɗina. Ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku. Wannan shine link ɗin da zan yi amfani da shi wajen in sa shi a cikin posting ɗina na Facebook ko Instagram ko kuma a website ɗina. Wanda hakan zai bani dama da zarar mutum ya danna akan wannan link ɗin za a sa masa talla. To da zarar ya kalli wannan tallan ne kuma zan samu kuɗi ta hanyar wannan tallan da ya kalla. Kuma ka ga free ne ba ka buƙatar yin wani abu makamancin wannan. To da zarar ka yi creating link in ka zo ɓangaren direct link sai ka zo ka yi creating add direct link sai ka yi creating link. Shikenan sai ka zo ka yi copy ɗin wannan link ɗin kamar haka. Da zarar ka copy ɗin wannan link ɗin sai ka yi copy ɗin ɗaya a cikinsu ko guda nawa ka yi creating dai za ka gan su gaba ɗaya sun bayyana a nan gun. To sai ka zo ka yi creating ka yi copy ɗin link ɗin. Yanzu let's say na yi copy ɗin wannan link ɗin ko to abin da zai faru yanzu zan koma blogs ɗina. Zan koma blogs ɗina kamar haka. Wannan shine blog ɗina. A nan gun idan ka zo ka shiga cikin blog ɗinka ko kuma website ɗinka ko ma me kake da shi dai ko social media account ɗinka zan ba ku misali ne da blogs. To don haka ina da blog sai ka zo ka danna akan create post ɗin nan ko kuma new post. Da zarar ka danna akan new post kawai sai ka ɗan jira shi zai buɗe maka zai kawo ka nan gurin. A nan gun sai ka zo ka rubuta title ɗin posting ɗin da za ka yi. Zan sa how to make money online in 2025 misali new strategies ko misali na sa wannan a matsayin title ɗin da zan yi amfani da shi wajen yin posting ɗina kenan ko to sai in zo nan gun sai in rubuta me nake so na rubuta sai in rubuta ainihin post ɗina kun gane yanzu sorry zan ƙara copy ɗin wannan title ɗin sai in dawo da shi nan gurin. Ina ba ku misalin yadda ake yin posting ne fa a blogs kun gane. To zan zo in yi bold in mai da shi bold. In na mai da shi bold zan zo nan gurin sai in taɓa sai in mai da shi sai in alignment ɗinsa da koma center alignment. Okay. Na mai da shi center ba? Okay. To yanzu sai in sauko ƙasa sai in zo rubuta duk abin da nake so in rubuta. In zo ƙasa sai rubuta duk abin da nake so na rubuta. Sai in sa how to make money online with just your smartphone in 2025 editions. Okay. Kamar yadda kuke gani yanzu let's say na yi posting kamar haka. Zan gyara mistake ɗina. Okay. To abin da ya faru a nan gurin za ka zo sai ka rubuta sai ka yi pasting ɗin link ɗinka. Misali sai in zo ƙasa sai in ce sorry. Sai in zo ƙasa sai in ce click here. Click here to get start. To sai in zo nan gurin sai na yi highlighting wannan rubutun. Click here ɗin nan to get start ɗin nan sai in yi highlighting ɗin shi. Sai in koma inda aka sa wannan insert link ɗin nan sai ka yi clicking akan shi. Kun gane? Idan ka yi clicking akan shi sai ka zo nan gurin sai ka yi pasting link ɗin da ka kwafo a can gurin. Zan koma in kwafo link ɗina saboda yanzu na yi wannan link ɗin na kwafa. To na kwafi link ɗina sai in koma sai in yi pasting wannan link ɗin a cikin wannan posting ɗin sai in danna apply ɗin nan. Idan na yi clicking akan apply za ku ga wurin ya canza kala.
ya dawo blue color. So me zai faru yanzu? Sai in zo in yi pasting ɗina, sai in yi posting. Amma ka tabbatar ka yi posting ɗin ka rubutunka yanda ya kamata. Ina ba ku wannan ne a matsayin misali. To don haka ba lallai kai naka ya kasance haka ba. Za ka iya zuwa ka yi rubutu da yawa ne, ka rubuta blogs mai kyau. Za ka iya zuwa nan gurin ka yi adon hoto. Blog from computer. Nan ka zo ka yi adon hoto. Idan ka yi adon hoto zai baka damar posting ɗinka ya fito very, very clean. Inda mutane za su iya kallon shi kai tsaye ta nan cikin wannan ɗinka. To Allah sai kawai bari in ɗauki wannan a matsayin shine hoton da zan yi amfani da shi, sai in sa shi kawai. Yauwa kamar yadda kuke gani yanzu na sa hoto. Na sa hoto a cikin posting ɗina ko? Okay, yanzu misali na baka. To yanzu sai ka zo ka danna akan post, publish ɗin nan. Sai ka danna akan publish. Idan ka danna sai ka yi confirming. Kana yin confirming shikenan ka riga ka yi posting a blog. Babu wahala yin posting a blog. To abin da zai faru yanzu shine zan zo in danna wannan link ɗin. Sai in danna link ɗin nan sai na yi sharing ɗin shi. Zan yi copy link ɗin ne, zan je na yi sharing ɗin shi domin in ga review ɗin ya zai kasance. Okay, so ga link ɗin nan. Yanzu na yi copy link ɗin. To zan buɗe new tab. Idan na buɗe new tab a kwamfuta na sai na je na yi pasting wannan link ɗin. Kai tsaye za ku ga yadda zai kasance posting ɗin. Kamar yadda kuke gani wannan shine fuskar blog ɗina. Da haka idan ka shiga cikin blog ɗina wannan shine abin da za ka gani kai tsaye. Kun gane? To don haka ga wannan posting ɗin. Ga post ɗin nan da kuke gani kun gan shi nan? Wannan shine posting ɗin da muka yi yanzu ba? Kun gan shi nan? To idan kuka lura daga nan ga wata alamar ja nan na ce click here. Ina clicking za ka ga abin da zai nuna maka. Zai kai mu zai directing ɗin mu zuwa talla ne. Ad zai nuna mana talla. Kun gani? Kai tsaye ya nuna mana cewa talla ne a nan gurin. To zarar ya nuna maka wannan tallan shikenan ni in ka shiga ka samu, in ka shiga kallon wannan tallan ni kuma zan samu kuɗi. Da zarar ka gama kallon tallan ni kuma zan samu kuɗi ta hanyar Monetag. To yanzu idan abin da zai faru shine idan na koma da a ce da wani wayan na yi generating wani ko kuma na shiga cikin wannan link ɗin, idan na dawo ɓangaren statistic. A nan gun ɓangaren statistic a nan gun za ku ga dukkan wani wanda ya clicking akan website ɗin nan naka. Duk wanda ya clicking wannan link ɗin naka a nan gun za ka ga komai ya bayyana. A nan gurin za ku zai bayyana. Za ka iya kuma ka yi checking, ka yi refreshing. Wani lokacin yana ɗaukan 24 hours, 30 minutes kafin ya yi appearing. Kun gane? Idan kuka duba yanzu za ku ga cewa me ya nuna muku daga nan ƙasa. Kun gani? Yanzu me nuna muku? Kun ga cewa ga shi nan yau. Kaga mutum uku ne suka yi visiting. Interpretation ko impressions. Impressions ina mutum uku ne. Kun ga su nan total ga shi nan mutum uku. Idan kuka duba profit da na iya na shi ne $0.002. Da kuka gani ga ka duba CPM ɗina. Ku duba CPM ɗina fa 6.5. A cikin wannan just mutum uku ne suka yi clicking link ɗin nan amma ka duba abin da na samu yanzu nan. To ina fatan wannan shine yanda za ka gane yanda abinka zai kasance. Kun gane? To a statistics ɗin nan za ka iya ganin dukkan wani wanda ya clicking website ɗinka, ya clicking link ɗinka da ka tura masa ya kalli wannan ads ɗin shikenan za su yi kuɗinka za su rinƙa ƙaruwa a nan gun, za su ta afkuwa a nan gurin. To don haka wannan shine yanda za ka yi ka rinƙa samun kuɗi da shi wannan Monetag ɗin. Ina fatan kun gane. To bayan ka zo ka gama ɓangaren yanzu na nuna muku yanda ake creating SmartLink. Ma'ana shi wanda aka fi sani da direct link kenan. Sai kuma nuna muku yanda ake duba statistic. Wannan shine wannan ɓangaren wanda zaka nuna adadin views ɗinka da ka samu, impressions ɗinka da CPM ɗinka da kuma komai da komai da ka samu. A nan gun za ka gan su kai tsaye. To abu na gaba shine payment. Bayan ka gama samun kuɗin ya za ka cire wannan kuɗin. Sai ka dawo inda aka sa payment ɗin nan. Da zarar ka shiga inda aka sa payment a nan gun za ka ga total kuɗin da ka samu gaba ɗaya. Duk wani kuɗi da ka samu a cikin wannan abun a nan gun za ka same shi. Sannan kuma za ka iya cire kuɗinka ne ta hanyoyi daban-daban. A nan gun ka ga ga iya nan shine za ka kuɗin da ka samu ga kuma payment. Idan ka cire wani kuɗi za ka ga history zai nuna maka history ɗin kuɗin da ka cire ga kuma payment options.
Payment options ɗin nan akwai abubuwa daban-daban. Za ka iya cewa ta cryptocurrency, kun gane? Ko Bitcoins ne, USDT ne, TRC20, USDT, ERC20, USDT, BIP20 ko Toncoins, Ton da dai sauransu duk za ka iya cirewa lafiya ƙalau through zuwa Binance ɗinka ko kuma wani abu makamancin wannan. Sannan ga PayPal, za ka iya cire kuɗinka ta PayPal. Sannan kuma akwai zaɓi na uku, akwai Skrill, ga ta nan za ka iya cire kuɗinka ta Skrill, ga kuma Payoneer, za ka iya cire kuɗinka ta Payoneer again. Kun gane? To don haka suna da option da yawa. Yawanci cryptocurrency muka fi ganewa. To zan shiga cikin cryptocurrency. Da zarar na yi clicking cewa zan cire kuɗina ta cryptocurrency ne, kawai zan zo nan gurin ne sai in zaɓi cryptocurrency ɗin wanne nake so. Ga types of crypto nan sai ka danna ERC20, USDT, TRC20 ne wanda shine yafi sauƙi sai ka taɓa shi a kai. Kana ka taɓa sai ka je ka kwafo wallet address ɗinka na ERC20, TRC20 sai ka sa shi a nan gurin sai ka danna save. Shikenan da zarar ka danna saving kawai shikenan za ka yi withdraw ɗin kuɗinka cikin aminci. Ina fatan kun fahimci yanda ake amfani da Monetag. Monetag yana da matuƙar sauƙin amfani a cikin wannan lokaci da kuke gani. Kuma sannan zai taimaka muku wajen samun kuɗi a online. Kun daina tsayawa kuna ta jiran sai an zo an muku monetizing social media account ɗinku. Ku je ku ta shan wahala, ku ta shan wahala. To ina fatan kun fahimci yanda ake amfani da shi Monetag ɗin nan. Sannan abu na gaba shine za ka iya zuwa ka ƙara yin posting wannan abun naka a social media account ɗinka kamar su Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da dai sauransu. Duk lokacin da ka yi posting, abin da ake buƙata shine a cikin posting ɗin sai ka sa link ɗinka. Sai ka sa link ɗinka ka nuna mutanen cewa su yi clicking wannan link ɗin domin su samu kuɗi ko kuma su samu wani abu. Ka gane? Da zarar sun danna wannan link ɗin za a nuna musu wannan tallan. Da an nuna musu talla kai kuma za ka samu kuɗi ta wannan tallan da ake kallo. Za ka iya zuwa cikin Facebook ɗinka ma shi ma ka zo ka yi posting, ka yi posting a cikin Facebook ɗinka. Da zarar ka yi posting kawai sai ka zo ka sa wannan abu. Za ka zo nan gun da ake sa posting sai ka zo ka rubuta shi ma kamar yadda muka sa how to make money online in 2025 new ways misali ko. To sai in sauko ƙasa sai in ce click here. Sorry. Click here ko. To sai in zo in danna in sa paste, in yi pasting link ɗina misali ko. Ina dannawa sai in danna haka sai in yi pasting. Ina yin posting kun gane kai tsaye kamar yadda kuke gani ina yin posting a Facebook kenan. To haka za ka yi a Instagram, a TikTok ne ko a ina ne dai duk inda ka yi posting kawai sai ka je kan posting ɗinka sai ka rubuta sai ka yi sharing link ɗinka. Ka gane? Kun gani? Yanzu ga shi yanda kuke gani. To yanzu da zan taɓa a nan gurin shi ma zai kai ni kan wannan website ɗin nawa ne. Kun gane? To wannan shine a taƙaice yanda za ka yi amfani da shi wannan Monetag wajen monetizing ɗin social media traffic ɗinka wajen ka rinƙa making money online cikin sauƙi kana zaune a gida ba tare da matsala ba. Ku yi amfani da Monetag domin making money online. Iya da matuƙar sauƙi, iya da matuƙar daɗin amfani sannan kuma zai taimaka muku sosai wajen making money online cikin aminci ba tare da sai kun jira social media sun yi monetizing ɗinku ba. Ta hanyar amfani da Monetag kaɗai za ka iya making a lot of money cikin aminci cikin kwanciyar hankali. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba domin kawo muku sababbin videos makamancin wannan. Idan kana tambaya zan ajiye maka links ɗin waɗannan abubuwan a comment section ko kuma a cikin description na wannan bidiyo sai ka bi ta kai ka yi clicking kawai ka je ka yi register abunka cikin aminci cikin sauƙi. Successfully za ka fara amfani da Monetag kuma ka rinƙa making money online. Thank you for watching my video.